الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da saduwa a wannan yammaci na litinin 23 ga watan shawwal a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina, wanda ya dace da yammaci na 8 ga watan biyu shekara ta 1999 don ci gaba da karatun bulughul maram min adillatil ahkam. yau za mu tashi babu salatul kusufi, wannan kuma shine darasi na 39. babu salatul kusufi kuma kila darasin yau zai zanto a takaice tun da safe bana jin hanzari sosai, ina fama da ciwon kai haka so tun da safe, saboda haka sai dai a karba da hakuri. babu salatul kusufi, Allahumma amin. babi ne da yake magana dangane da salatul kusufi. al-kusuf da kafun ko al-khusuf bil kha, wato hakar mai ruwa kenan. akan ce al-kusuf ko al-khusuf zai zanto ma'anar su daya, shine dishewar hasken rana ko dushewar hasken wata. to amma galibi a larabci akan yi amfani da kaf din babu salatul kusufi domin dushewar hasken rana, idan an kawo kha wato haƙar mai ruwa domin ya bada ma'anan dushewar hasken wata. an gane ko? amma dukkan su suna ɗaukar ma'anan juna. babu ne da yake magana dangane da salatul kusufi. al-Mughira bin Shu'bah radiyallahu anhu qala إن كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم مات إبراهيم، فقال الناس إن كسفت الشمس لموت إبراهيم، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموها فادعوا الله وصلوا حتى تنكشف. متفق عليه. وفي رواية للبخاري حتى تنجلي. an karɓo hadisi daga Mughira ibn Shu'bah, Allah shi kare da a gare shi. Mughira ibn Shu'bah ce in ka safati shamsu ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hasken rana ya dishe wata rana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yawma mata Ibrahim, a ranar da annabi Ibrahim ya rasu. Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato dani na Maritul Qibtiyya, koyangar da aka bashi daga Muqawqis mai mulki a garin Iskandariya. hakan ya faru a cikin watan Shawwal 28 ko da 9 ga wata a shekara ta 10 bayan hijira. aka samu da hasken rana ya dishi, faqalan nasu, sai mutane suka ringa cewa in kasafati shamsu li mauti Ibrahim, wato ai abin da yasa rana hasken ta ya dishe domin mutuwar Ibrahim ne. saboda su larabawa a tunaninsu na jahiliya rana ba ta samun tangarda na dishewan haskenta, wata ma baya samun tangarda na dishewan haskensa sai domin mutuwar wani mai girma cikin mutane ko dan haihuwar wani mai girma cikin mutane, shi ke sa haka ta faru a tunaninsu na mutanen jahiliya. to saboda haka wannan ƙarƙashin aqidar da kurakuran yana tare da waɗansu daga cikin wanda Qur'ani da hadisi bai riga ya ratsa jikin su ba gaba daya. da haka suna ganin rana ta samu dishewa sai suka ce ayya mutuwar Ibrahim ce ta haifar da haka. fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ce inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata ayatan min ayatillah, ayoyi ne biyu cikin ayoyin Allah. abin nufi alamomi ne daga cikin alamomin samuwar Allah. fitowar rana da faduwarta, fitowar wata da faduwarsa, daɗuwar haskensa ko raguwarsa, duk dalili ne da ke cewa shi watan ba shi ke gudanar da kanshi ba, akwai mai gudanar da shi shine Allah. don haka samuwar rana da samuwar wata alamomi ne daga cikin alamomin Allah. la yankasifani li mauti ahadin, wata da rana ba sa dushe hasken su don saboda mutuwar wani, wala li hayatihi ko don saboda rayuwar wani. fa idza ra'aytumuhuma, idan kun ga ɗaya daga cikin su haka ta faru gare shi, fad'ullaha, to ku roki Allah, wa sallu, kuma ku yi sallah, hatta tankashifa, har sai rana din ta yayi,
haskenta ya fito ko shi wata din nan ya yaye haskensa ya fito sannan ku daina addu'a din ko ku daina wannan sallah da aka ce an gane ko muttafaqun alayhi wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wa fi riwayat al-Bukhari a wata riwaya ta Imam al-Bukhari yace hatta tanjali har sai ta kuranye duk dai ma'anarsa hatta tankashi ta yanzu wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan rana ta samu tangardan nan ko wata ya samu tangarda musulmai za su yi sallah ke to wannan sallar ayaya za a yi ta a wace kaifiya shine hadisin da ke baya zai nuna walil bukhari min hadisi abi bakr radiyallahu an ya zo cikin bukhari a hadisin abu bakra annabi ce fa sallu wad'u hatta yankashifa ma bikum ku ci gaba da yin sallah da addu'a har sai abin da yake tare da ko ya yayi ma'ana na dishewar hasken nan ko wato rana waɗannan nan ko wata وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جهر في صلاة الكسوف بقراءته فصلى 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات متفق عليه. wannan hadisin na dauke da bayanin kaifiyar yadda ake salatul kusuf din an gane ku an karbo daga Aisha Allah shi kare da gare ta tace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam jahara fi salatul kusufi ya bayyana karatu a cikin sallar kusuf jahara bi qira'atihi mana ya bayyana karatun sa kenan fa salla 4 raka'atin annabi ya salla da ruku'i 4 wa 4 sajadatin sajada 4 raka'atin wato raka'a ruku'i guda 4 na'am fi raka'ataini a cikin raka'o'i 2 wa 4 sajadatin da kuma sajdu guda 4 kun gane ko sallah ce mai raka'a guda 2 raka'a farko bayan annabi yayi karatu sai ya yi ruku'i da ya ruku'i ya dago ya da ruku'i sai sake dagowa ya dade yana tasbihi sannan ya sake ruku'i kashi na biyu sannan ya sake dagowa ya dade yana tasbihi sannan ya tafi sujuda an gane ko kaga da ya tafi sujuda dama sujudu guda biyu ne za a yi sannan ya tashi ya tafi raka'a ta biyu da ya zo shi ma sake mai ruku'i so biyu sujuda kuma kamar yadda aka saba ina ba ta fahimta wannan shine kaifiyar Imam al-Bukhari yace duk a cikin babin salatul kusufi ba hadisin da ya ba hadisin Aisha inganci daidai da shi ma ba su kai ballatana su bi shi inganci saboda haka sallah ce da ake raka'a nawa biyu kowace raka'a ai mata ruku'i biyu kaga idan ka hada ya zama ruku'i 4 za a yi a cikin sallah sajadu kuma da ma guda 4 domin kowace raka'a da masu jira guda biyu ake mata shine ma'anar fa sallah 4 raka'atin fi raka'atayn wa 4 sajadat muttafaqun alayhi wa hadha lafzu muslim wa fi riwayatin lahu a wata riwaya ta muslim fa ba'atha munadiyan yunadi as-salatu jami'a a ranar da za a yi wannan sallah sai annabi ya tura mai shela yana mai shela cikin jama'a yana mai cewa as-salatu jami'a wato kalma ce da ake amfani da ita don taro mutane wannan sai nuna salatul kusufi ba a yi mata kiran sallah domin da ana kiran sallah da azan za a yi amma sai aka ce me as-salatu jami'a ko yau aka samu dishewan hasken rana ko dishewan hasken wata ya halatta sarki na gari shugaba na gari ya tura mai shela ko a kirawo mota daga ma'aikatar information mai dauke da speaker tana yawo cikin gari tana cewa as-salatu jami'a as-salatu jami'a idan ana aiki da sunna a gari kenan duk sai mu taru gaba daya a babban masallaci na gari sai limami yi mana sallah raka'a biyu tare da wadanda an fahimta ko idan gari ba saba ana yin haka ba ko kuka fahimci sunna za ku yi aiki da sunna sai ku tura motar kungiya ta yawo as-salatu jami'a as-salatu jami'a zuwa raya wannan sunnar ya tun da gari ya ki sai mu ki mu duka wa alaikum salam ya halatta ba kiran sallah kawai za a ce as-salatu jami'a as-salatu jami'a amma dai annabi ya tura dan shari'a fa ba a samu nadiyan kaga kwararo yake bi saboda idan kai a masallaci na ungurku ne kawai za su ji amma idan aka tura mai tafiya kwararo kowa zai zo ne a haduri guda sai a yi ta gaba daya za a iya sanarwa a rediyo an fahimta da kyau to daga lokaci ne za a fara wannan sanarwa daga lokacin da abin ya faru abin na faruwa dama imam zai aika da mutane a taro mutane zuwa yi sallah idan aka zo sallah kuma za a yi ta da dogon karatu kamar yadda hadisi na gaba zai nuna da dogon karatu saboda za a iya karanta suratul bakara za a iya karanta sama da suratul bakara
tunda abinda hadisin ke nuna za a yi ta yin sallah din ne har sai ranar ta sami dishewa a haskenta ya dawo yadda yake. To ka dogon karatu ne, ya danganci irin dadewar da kusufin yayi ko rashin dadewa. Sannan idan ana cikin yi sai kusufin yanke kuma sai a gadarta sallar a karasa, dama sababin yin sallar shine kusufin, idan ya kawo kuma shikenan. An gane ko? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala in khasafat ash-shamsu ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullah dan Abbas yace in khasafat ash-shamsu, kaga a wannan riwaya an kawo kha, a riwaya can ta Mughira bin Shu'ba an kawo ka, domin al-khusuf da al-kusuf bi ma'anan wahid. In khasafat ash-shamsu ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hasken rana ya taba dushewa lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, fa salla sai annabi ya salla, fa kama qiyaman tawila, ya tsaya a raka'a ta farko tsayuwa mai tsawo, nahwan min qira'ati suratul baqara, kwatan kwace yadda mutum na iya karanta suratul baqara. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya sake ruku'i mai tsawo, thumma rafa'a, sannan ya dago daga ruku'i, fa kama qiyaman tawilan, ya tsaya tsayawa mai tsawo, wa huwa duna al-qiyam al-awwal, sai dai bai kai tsayawar farko ba wanda ya kafin ruku'i. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'i mai tsawo, wa huwa duna ruku'i al-awwal, shi ma bai kai ruku'in farko ba, na biyun bai kai na farko tsawo ba. Thumma sajada, sai ya sujuda. Thumma qama qiyaman tawilan, sannan ya sake tashi raka'a ta biyu kenan, yayi tsayuwa mai tsawo, wa huwa duna al-qiyam al-awwal, sai dai bai kai karatun da ya raka'a farko tsawo ba. ثم ركع ركوعا طويلا, sannan ya ruku'i wanda yake mai tsawo, wa huwa duna ruku'i al-awwal, bai kai ruku'in raka'an farko ba. Thumma rafa, sannan ya dago, fa qama qiyaman tawilan, yayi tsayuwa mai tsawo, wa huwa duna al-qiyam al-awwal, bai kai tsayuwar farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, ya sake ruku'i na biyu, wa huwa duna ruku'i al-awwal, bai kai ruku'in farko ba a cikin wannan raka'a ta biyu. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa. Thumma sajada, sannan ya tafi sujuda. Thumma sarafa wa qad injalat ash-shamsu, sannan sai annabi ya sallama a halin tuni hasken rana ya riga ya fito fili. Fa khataba an-nasa, sai annabi ya wa mutane huduba. Menene karin abin da muka samu na hukunci a cikin wannan riwaya? Huduba. Wannan na nuna ana yin huduba a cikin salatul kusuf. Kuma wannan huduba da za a yi ta ne kafin sallah ko bayan sallah? Bayan an riga an kammala sallah. Wato kenan daga inda muka karanto zuwa yanzu, wannan na nuna mana wato idan an samu kisafewan rana ko wata ana yin sallah raka'a biyu. Wannan sallah da za a yi raka'a biyu, karatunta zai zanto a bayyana ne, ko da rana aka yi ta ko da daddare. Waɗansu malaman na cewa inda daddare ne a yi karatu a bayyana, inda rana ne a yi a sirrance, tun da ka'idar sallan nafila ta rana galibi annabi na ɓoyewa. Sai waɗansu suka ce ai ta sha bamban da sauran nafilfili ne yau da gobe, ba ga tana da hudu ba. Danginta ko irin wanda ake musu hudu ba bayyana karatun su ake, kamar juma'a da rana ake yin ta tunda ana hudu ba kuma bayyana karatun ta ake, kamar salatul eid da rana ake yin ta tunda ana hudu ba kuma bayyana karatun ta ake. Sai to kenan ita ma za a bayyana karatun ta kenan. Gashi annabi fajara fihi ma bil qira, ya bayyana karatu ciki, an gane ko kamar da hadisin mun sai nuna. Sannan yana nuna mana ba a yi mata kiran sallah, amma za a aika da dan shela wanda zai kirawo mutane da sallah. Sannan bayan an gama sallah kuma za a yi hudu ba, an gane ko hudubar da za a yi kuma wato ainihin za ta kunshi fadakar da mutane dangane da waɗansu al'amura da suke sakaci da su na wajibi, ko dangane da waɗansu al'amura na barna da mutane ke yi, za a yi wa mutane fadakarwa a kai, domin aya ce da ke nuna kudurar ubangiji samuwar kisafewar rana din, an gane ko kamar ubangiji na yi wa mutane shela na cewa ku sani fa yadda na canja wa rana tasirinta na haske ta zo ta dirshi, idan na ga dama sai in tafiyar da ita gaba daya, tafiyar da ita kuma ni'ima ce ga mutane ko musiba. Domin taskirul layl da taskirul nahar duk wannan ni'ima ce manya daga cikin wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhara lakum al-layla wan nahar, wannan ni'ima ce manya. Idan aka ce babu hasken rana ko babu hasken wata shikenan babu ni'ima da kenan. Kisa ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Inda za a sanya dare ya zanto dindindin babu hasken rana, wane ne sai kawo mana haske wanda ba Allah ba? Babu shi. To shi yasa dace hasken kamar izina ne, Allah na cewa ya ku jama'a ku daina sabo, in kun ki dainawa fa in na ga dama sai in tafiyar da hasken rana, in tafiyar da hasken wata, shikenan gaba ɗaya tazihu masalihul ibad, dukkan wata maslaha kuma ta rayuwa ta riga ta lalace kenan babu ita. To shine amfanin yin wa'azi din dan gargadin mutane. Na'am.
duk wanda aka yi ko a musalla ko a masallaci, amma ita ga al'ada ita ga yadda ake son a yi ta wannan sallar duk gari za a taru wuri guda ne, ba wai kowa an gosu za su yi ba. An fahimta ko yawwa, saboda haka babban masallaci za a je, ba lalle ne sai an fita bayan gari ba kamar yadda ake sallar abin nan. wadansu malaman ko sunna ita ma ana fita bayan gari kamar yadda ake yin idi, amma da duk gari ana so a taru wuri guda ne. sai in hakan ya faskara to baya hana wannan su yi taso an gosu wannan su yi taso an gosu, amma dai mafi kyau a haɗu a tafi wuri guda. ko baya hana wadansu su yi daidaiku kai taka a gida kai kadai, amma mafi kyau a tafi jam'i tun daga shi dai sunnar annabi yadda aka aikata sallallahu alaihi wasallam. kamar yaya wannan duk al'ada ce, yawo da ake kwararo ana zikiri ko salatin annabi maza da mata, wannan al'ada ce ba sunna bace ba. a na wata ake ko to kowanne dai suna yi, har da ruwa waɗansu haka suke yi, to wannan kuma duk al'ada ce, kamata ya aladartar da mutane idan suna wannan a hana su. na'am Allah nan da ake ta kuma magana ta zuwa a yanzu ka ta ba hasallan kafin wata shi ma da ai a masallacin ne gaba daya duk ɗaya ce da take sifewar rana take sifewar wata duk ɗaya ce ita take a sunnar annabi. akwai fuqaha'un da suke rarrabewa cewa waccan kai ta masallaci waccan kai ta gida a rarrabe, amma ga kaida duk ana yin su ne a cikin jami'i. baya hana a ce halacci ne kai a gida, amma dai mafi kyau yin ta a jami'i. duk su faɗe ne. Assalamu alaikum. Wanda kuka hawa mai dalilin sa cewa kowa ya gina ba. Wallahu a'lam. Wa fi riwayatin li Muslim, riwaya ta zo cikin sahih Muslim. Sallahi na kusifati shamsu 8 raka'atin fi 4 sajadat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah lokacin da hasken rana ya dace 8 raka'atin, raka'o'i wato ruku'i guda 4 fi 4 sajadat a cikin raka'a biyu. Wato ruku'i guda 8 a cikin wato raka'a biyu, domin raka'a biyu idan an ci 4 sajadat, sajadu guda 4 ai raka'a biyu kenan. Wato kowace raka'a yayi mata ruku'i nawa kenan? Guda 4. Kowace raka'a yayi mata ruku'i guda 4. Tunda raka'a biyu ce. Kaga idan hada ya zama nawa kenan? 8. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Ali radiyallahu anhu misal zalik. Wannan hadisin daga Ali bin Abi Talib shi ma kwatankwacin haka. Walahu an Jabir, Imam Muslim yana da wani riwayar daga Jabir dan Abdullahi, salla 6 raka'atin bi 4 sajadatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i guda 6 a cikin raka'a biyu. Wato kowace raka'a yayi mata ruku'i guda nawa kenan? 3. An gane ko? Wani Abi Dawud an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu salla faraka 5 raka'atin wa sajada sajdatayn wa fa'ala fi thaniyati mithla dhalik. Wata riwaya ta Abu Dawud daga Ubay bin Ka'b cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salatul kusufi faraka 5 raka'atin, sai ya ruku'i guda 5 wa sajada sajdatayn, yayi sajadu guda 2 wa fa'ala fi thaniyati mithla dhalik. A raka'a ta biyu ma yayi kwatankwacin haka, ko wata raka'a yayi ruku'i guda 5 a ciki. Ya zama ruku'i guda nawa kenan? Guda 10. Duk waɗannan raka'o'i a waɗannan abubuwa ga sun tabbata cikin waɗancan hadisai, hadisin Muslim da hadisin Abu Dawud. To sai dai abinda malaman hadisi suke cewa hadisin Aisha shine mafi ingancin hadisi a wannan babu. Sauran duk hadisan da suka biyo sanadin su bai kai shi ba wajen karfi, ballantana mu yi maganar cewa su ma sun inganta. Ta babin tarjihi ana rinjayar da hadisin Aisha akan sauran, domin lalle ne dai a lokacin rayuwar Annabi sau ɗaya abin ya faru. To tunda a rayuwar sau ɗaya abu ya faru, sai aka samu marwaita, wani ya ruwaito ya ce ya yi raka'a biyu, wani ya ruwaito ya ce wato wani ya ruwaito kai ya ce raka'a biyu da ruku'i nawa 4, wani ya ce da ruku'i 6, wani ya ce da ruku'i 8, wani ya ce da ruku'i 10. To kuma an san sautai ne Annabi, da a ce kusufi ya maimaita lokacin Annabi, to sai mu ce to a wani lokacin yayi wancan, a wani lokacin yayi wancan, dan yi nuna halaccin duka saura. To amma su ɗaya ne yayi, sai marwaita suka sha bamban. To kaga dole mu rinjayar riwayar wa ta fi karfi. Idan aka bi ka'idar tarjihi sai a samu riwayar Aisha ta fi dukkan waɗancan karfi, da haka sai a rinjayar da ita akan su. Duk abin da ba riwayar Aisha ba a wannan babi, ko dai zanto da'ifi ne ko zanto shaz ne, haka malamai suka ce. Ina fata an fahimta. Da haka al-mu'awwal fil bab hadisu Aisha radhiyallahu anha, abinda ake dogaro da shi a wannan babu shine hadisin Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Na'am. Wa alaikum salam. Kamar misali idan mata su kuma suna cikin gida sai ya zama ga laluran haka ya faru ko na shamsun ko na sama. Kuma suna cikin jinin al'ada. Kuma ga shi a hadisi kuma da manzon Allah ya yake fada ko watan. To in suna cikin ba su samu damar yin sallan ba, su sa iya yin addu'o'i kawai zama ya gamsa. Me zai hana?
za su yi addu'o'i dama banda sallah ana yin istighfari dan kalmar wadda ku yi addu'a ta shafi du'a wa ibada ta shafi du'a wa mas'ala kaga du'a wa ibada tasbihi da kabarbari da me duk sun shiga ciki duk ana yin wannan sai dai kowa zai shi kadai mutane ba sa zuwa su yi tare wannan su fara tare su kare tare a kowa zai shi kadai ko mata cikin gida ko suna cikin al'ada kowa zai na shi kadai mutane ba za su haɗu su yi tare su fara tare su kare tare wanda ya zama bid'a kenan ko sannan kuma wajen yamfin kamar misali mutum ya yi rukuku na farko bayan an yi rukuku na farko aka dago gwargwadon tsayi wanda zai cin nan shin zai sake karanta fatiha ne da sura ko kuma tasbihi ne kawai tasbihi kawai zai dai idan an dago da garkuyi ba a sake yin karatun qur'ani tasbihi ake kawai hadisi na gaba wa an ibn abbas radiyallahu anhu ma qala ma habbat ar-rih qattu إلا جفى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبته وقال اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا رواه الشافعي والطبراني. an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas yace ma habbatir rihu qattu da dai iska bata taba tasowa ba illa jafan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala rukubatihi face sai annabi ya gurfana akan gwiwoyinsa wa qala yana mai addu'a yace Allahumma ja'alha rahma ya Allah ka mayar da wannan iska ta zanto rahama wa la taj'alha azaba kar ka mayar da ita ta zanto azaba gare mu rawahu shafi'i suna cewa ashe banda canjawar yanayin rana da wata canjawar yanayin sauran al'amurra ma dangin sa su ma akwai abin da sunna ta sanada ayi daidai da iska idan ta taso hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwantawa sai ya ga ta wuce lafiya akwai hadisai da dama da suka nuna haka ba zan iya halarto su bari a halin yanzu amma suna nuna da dama wadansu a cikin littafin al-kalimu tayyib na ibnu taymiya wadansu cikin littafin al-wabil sayyib wadansu cikin littafin al-azkar na imam an-nawawi wadanda suke nuna cewa idan iska ta taso annabi sallallahu alaihi wasallam na yin addu'a an gane ko to sai dai an nuna su ba sallah bai ke kenan addu'a zai kenan canjawar yanayin rana da wata shi kadai ne ake yin sallah sauran sai dai ai mai addu'a da istighfari da sauhailala da sauransu وعنه رضي الله عنه أنه صلى في زلزلة 6 ركعات أو رواية أنت النبي صلى الله عليه وسلم ياي صلى في زلزلة wato a wata girgiza da aka yi kamar an yi girgizan kasa kenan shine zalzala 6 raka'atin wato ruku'i guda 6 wa 4 sajdatin da sajadu guda 4 raka'a biyu kenan wa qala yace wa hakaza salatul ayat amma wannan hadisin da'ifi ne inda ya inganta abin da yake nunawa idan an yi girgizan kasa ma za a iya yin sallah kenan irin wanda ake a salatul kusufi to amma bai inganta ba wa zakara shafi'i wa ali bin abi talib radiyallahu anhu mithluhu duna akhiri haka imam shafi'i ya ruwaito hadisi daga ali bin abi talib mithluhu kwatankwacin wannan duna akhiri amma banda karshen inda aka ce haka salatul ayat hadisin da da'ifi ne ta duka hanyoyin sa an gane ko na'am wannan nakan ji idan da rana ne bai ranar dinga zama haka ne ba har kona kwana nawa ne da zai gaske wannan wani ba gaskiya bane ba wannan kusufi da zaran an yi sallah an yi addu'a sai ga Allah ya yi shi gashi annabi na cikin yi yana kammala sallah aka duba sai ga tunuma an riga an yayi ka gana nufin ka ce abin zai dawo ma haka kenan wai a ba haka wani ba gaskiya bane ba ai wannan wani bayani ne wanda waka yin rayuwa ma ya karanta shi kenan tunda abin ya taɓa faruwa gashi ya wuce kuma da yanzu ana cikin sa now kuma malam ya kamata a ce a ƙara kira masu Allah da ne musamman idan na wata idan ya faru cikin da ya daga masallatai dama cikin da suna ta faɗa kiran sallah gaskiya wato abin da yake faruwa shine komai ba mu kokarin dora shi akan sunna sai mu yi akan al'ada idan mutum dai ya fara yi a gari kuma ana masa kara dattijo ne kowa sai ya ta koyi da shi daga nan da mu mun wuce ayyan mu waye suka taso su tashi haka ma ga iyayen mu suna yi in su ma yayin suka taso sai haka iyayen suke haka ake ta tafiya amma yanzu ga misali ka duba wannan babin hadisan da aka kawo kenan ka duba kowane littafi zaka samu hadisan da aka kawo kenan to sai ka samu cewa yaya aka aro wannan ababai komai in ba a gina shi akan suna ba za a shiga cikin wahala saboda haka ba a yi wa wannan salloli na kuso kiran sallah kafin kiran sallah din ya zama bid'a kenan tunda ba da umarnin annabi bane ba dama babu din bid'a kai wani abu da sunan ibada ba tare da umarnin annabi ba wannan shine bid'a
shine ma'anar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wanda duk ya aikata aikin da ba umarnin annabi a kansa to ya zama za a mayar masa da kayan sa kenan. babu salatul istisqa'i za mu yi shiga cikin sa ko mu bari haka ina ganin dan ban da nishadin karatun gaskiya. Gobe sai mu yi cikin kwanciyar hankali insha Allah. Zai za a samu wannan. Na'am, kai kana tambaya da yawa kyalewa da sassan bismillah. Ina zuwa. Naji zan zo kai haku. Malam tambaya ta ita ce. An ce ana yana nuna cewa idan ka fi mace ta ce kowace shiga ne kuma ko shiga ne da aka ware domin zai zama nan da. Kana nufin ciyarwa ko kuma kyauta ta jiyar da kyauta ta tamattu'i da mutum zai wa mace bayan ya sake ta kowane saki ne, kowane irin saki. Akwai malaman da suke cewa sai in nikahu tafawid ne, wanda an riga an yi aure ba tare da an bayar da sadaki ba, miji bai riga kusanci mace ba sai ya sake ta, to shine tunda a lokacin ba ta da sadaki sai ya mata kyauta tamattu'i. Dai shine zahirin abin da suratul baqara ta nuna. Allah ya ce la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna al-musi qadruhu wa al-muqtari qadru mata'an bil ma'ruf haqqan al-muslimin. A zahirin wannan ayar sai yake nuna anikahu tafridu ne kawai ake yin wannan kyauta. To amma zahirin wadansu ayoyin ya nuna kowane saki ana yi. Domin na farko dai annabi sallallahu alaihi wasallam matansa duk ya ba su sadaki kuma gashi ya taba saduwa da su, amma kuma tare da haka aka ce in kun ce ba za ku zauna da shi ba ku zo ya sake ku ba ku kyauta ta mutu. Ya ayyuha annabi kulli azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kaga ta'alaina umatti'kunna kyauta ta mutu. Haka cikin suratul azab dan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minat, ya ku mu'mina idan kuka auri mata thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sai kuka zo kuka sake su kafin saduwa da su, kama da kuma alaihinna min iddatin ta'taddunaha, a wannan lokaci ba wata idda da matan za su yi muku. sanan gurin sai Allah ce wa matti'uhunna a karshe, wato ku ba su kyauta ta matti wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sake su saki mai kyau. Wannan sai nuna wato kowace irin mace, sawa'un ka taba kusantar ta baka taba kusantar ta ba, ka ba ta sadaki baka riga ka ba ta ba, matukar dai mata ta kace kuma sai kuka rabu, to dole sai ka ba ta kyautar ta matu'i. To kyautar ta matu'i ba a yi mata iyaka ba cewa sai ya kai adadin abu kaza. Abinda Allah ce alal musi qadaruhu wa alal muqtari qadaruhu, wanda yake da hali ya bayar da yawa gurgurdan yadda kasancewarsa mai hali, wanda yake talaka ya bayar kadan gurgurdan kasancewarsa talaka. Akwai wanda zai iya ba da 50,000 ba komai, a matsayin sa mai hali ba komai bane wannan. Akwai wanda 10,000 zai bayar, akwai wanda 1,000 zai bayar, akwai wanda 2 zai bayar. Kowa dai kyautar nan zai bayar ne gurgurdan karfin sa. To wannan abin da yake nuna wa a cikin musulunci, wato ashe komai a tsare ki. Yadda da zaka yi aure sai da kai bi tsari, to haka in zaka yi saki kuma sai ka bi tsari. Yadda aure yake da sharuɗa da suke tattare da shi, haka saki kuma yake da sharuɗa da ke tattare da shi. Kuma dan ana nuna wannan na nuna cewa dan kasancewar kun rabu ta fuskar aure, wannan ne kawai kuka rabu, amma ba ku rabu ta hanyar musulunci, tunda kai musulmi da ita musulma ce. Har yanzu idan babu wilaya ta aure da kake da ita akan ta, akwai wilaya ta imani, wal mu'minuna mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ko da ko babu aure. Wato kenan kaga ba daidai bane ba mutumin da zai saki mace ce dole sai ta kwashe kayanta a yau, ya nemo da akwai kura ce a zo a kwashe kayanta. Duk wannan ba daidai bane ba, dan asali za ta zauna gidanka ta yi idda, kuma za ka ba ta kyauta ta tamattu'i, kuma za ka ci gaba da ce da ita har ta idda, har ta fitar da cikin idda, matukar ba sake ne na uku ba, matukar ba kullu bane ba. To duk waɗannan ababai ya kamata mu kiyaye su. Daman sai kamar maganar biyu ne. Idan kamar wasu malamai suna tojiya cewa idan kamar li'ani za ta mata kyauta ta mutu ba, ko kuma in hulɗi sai daman ta ba ko na auma. Ba za ka mata kyauta ta mutu ba. Hulɗi da li'ani ai su ba sa malaman da suke wannan magana ba sa ɗaukar shi a matsayin saki. Suna ɗaukar shi a matsayin kamar fask ne. Amma malikiya ne suke cewa talqatun ba'ina. Shi li'ani ba, a abin nan kullu kai. Li'ani ba sa ɗaukar shi a matsayin saki, daga lokacin da ya rantsuwa ta yi rantsuwa shikenan sun rabu da juna. Abin da ke haifar da li'ani shine mutum ya zargi matarsa da zina, ko tana da ciki ya ce wannan ba ciki na bane ba, ta ce to kawo shaidu guda hudu, ya kawo shaidu guda hudu, kaga za a masa bulala ta bane. Sai fa zai rantsuwa guda hudu, ya rantse cewa yana rantsuwa da Allah wannan ba cikin sa bane,
na rantsa da Allah wannan kaza har so hudu. Annabi ya ce la'antar Allah ta hukan shi in ƙarya yake. Daga lokacin da ya faɗa haka ya zama ba cikin sa ba, sai a ce to kuma ke zo ki bayani ga abin da yi. Idan ta yi shiru kaga sai a mata bulala kenan kuma a jefe ta, ya tabbata ta yi zina kenan. In ko ta ce a'a tabbas cikin sa ne, sai a ce to ke ma rantsuwa ta rantse daya, na rantse da Allah wannan cikin nashi ne, biyu na rantse da Allah nasa ne, uku har hudu, na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta idan ƙarya take masa. To shi kenan da zaran an yi haka ya zanto shi ba cikin sa bane, da haka ba za a ba shi dan ba. Ita kuma ta zanto ba mazinaciya bace ba, dan haka ba za a jefe ta ba. A lokacin sun rabu da juna, shi da ita ko da za su rike su kada a duniya babu aure a tsakaninsu, sun riga sun rabu kenan har abada ba abu da ya sake hada su da juna. Da kuma ba za a ce masa shege ba, tunda uwarsa ta yi rantsuwa cewa ba shege bane ba, da haka sai a jingina masa dan kawai, ba za a jingina wancan ba. Wani dan wance haka za a ce, ba za a ce dan wani ba. Ba wanda zai jinsi dama ya ba laifinsa bane, wala ta zurwa da tun mazara uku. Da zaran ya haka a zahiri sai wannan rantsuwar ta kare kanta, dan Allah sai wazara wani al'azaba an tasha da arba'a shahadatin billahi innahu la sadiq. An bayin da ku inna la min al-kadhib. Na'am. Wanda sabon musulunta to ta so shi ainihin sa harin kai ne, amma zafin kishi sai ya sa kuma dai muka ci shiga har aka sake da aka sake har su kuma har yanzu san kuma bai fita ba, musan kuma ya zo ya daɗe shiga yi har ta yanke shawarar ita ko ba shi kuma ce a wani ba, to za ka duk inda ta kewaya a gyara mutu wani shiga dai ya dawo ya shiga da yanzu har da kwanan Allah ya sake wani laifin ba, amma dai ita a yi haƙuri a mai ita kuma duk aka ce babu kowa. Yanzu abin da ya faru shi ne sai wata kirista ta ɗauke ta tana mu da ɗan wanke ana mata da shauran wani kusan dukkan alama an ba sa abu za su iya mai da ita zuwa ga kirista. Yanzu wannan matsala ya yi kamar. A matsala shi ne musulmi da ma ba fatawa kawai za a yi a kyale ta ba, bayan an mata fatawa sai a mata wa'azi. Cewa ka'idar musulunci idan dai tsarin musulunci za ki ba hali ki koma ke da wani har sai kin je kin yi wani auren. Ka'ida ne dole a yi mata wa'azi kan wannan. Yanku har ba za ta iya kama wannan wazin ba, musulunci ta zanto kenan ba ta bukatar rahmar ubangiji kenan. Amma kwatanta mata za a yi tsakanin rahmar ubangiji da mijinta wanne ta fi so, kaga dole rahmar ubangiji, dan tana tare da mijin za ta iya mutuwa ta bar shi ko shi ya mutu ya bar sa, kuma tana tare da shi tace ma sai tana ce da shi ta iya wa ita ce Allah ya dora da rabar san shi kuma ji baya yi da ita. To duk wannan shine sai ta koma ta bi tsarin ubangiji. Amma yanzu ba za mu ce ba dan tana aiki karkashin wata kirista ana jin tsoron za ta mayar da ita ruwa, bari mu dawo mu ce ya halatta ta koma gidan mijinta, ba za mu yi wannan ba. Ya zama gyaran nan da azuna yake nan, ba za a yi wannan ba ko. Wa alaikum salam. Cewa me? Kamar matan nan wanda ya zama aka samu li'ani tsakanin da mijinta. Malam idan abin nan yana halatta malam kamar idan misali in da mu yi da hadisin da abin da ya na jami'a na ma'in a lokacin amin sallah sallah lokacin da suka yi suna ga masu jina kawai da kansa a kan shi wani yana nuna cewa su ji da kawai da Allah ba sai yana da yanzu malam a nan yanzu malam a maimakon ita wannan matar da wajen wajen ruwa na al'azaba an ta shafi na a maimakon su zo su tsaya malam da mutanen ta ba da shi da dinnan tana iya malam yi wannan rantsuwa din a kan kawai sai ta koma sai ta gina duk da ta tabbatar da cewa ba na su iya. Ta ban gane abin da ka ce kiyasi ni so nake in ji a za a yi kiyasi a ita matar malam ta tabbatar da cewa ta tabbatar da cikin ba za ta ta tabbatar da ita tsakaninta da Allah ta san wannan cikin ba nasa bane ba namijinta bane, shi kuma ya zo ya rantsa ya kore, ita kuma dama ta san ba nasa din bane ba, to sai ce me kake so? To ita kuma a lokacin ma in ce shi inda karanta da za a dace ta za a je ta wannan haka ne za a dace ta kuma a kashe ta yanzu anan malam tana iya malam ta yi rantsuwan saboda ta ɗauke wa kanta alamar da su ba Allah zai iya mata anan duk da cewa kana nufin yanzu misali ta zo ta yi rantsuwa gaban mutane ta san ƙarya take daga baya sai ta tuba Allah zai yafe mata ko ba zai cire duk abin da kamata ka
ce kenan tuntuni duk wancan labari ita ce ta zo ta rantse da Allah kan ƙarya ta san ƙarya take sai daga baya sai ta tuba Allah zai karba ko bai karba ba sai ce zai karba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Tsakanin abin da ta ne rantsuwa da Allah kan ƙarya da shirka da mutane ke yi wanne fi girma? Ka ko shirka mutum ya tuba Allah na yafe masa ballata na wannan. Abin da ake bukata tuba kuma kafin mutuwa. Tuba kuma shine karayar zuciya da yin da na sani kan abin da mutum ya yi baya. Wannan ai zai fi mata sauki ta tuba din akan wannan kafin ta mutu ta je lahira. Kar a ce ya ce ta riga ta rantsa ba magana tuba. Ba za a hana ta samun rahmar ubangiji ba. Ai akwai wanda ta rantsa idan kan haka. Daga baya ta haifi dan yayi kama da mutumin da ake tuhumar da shi. Annabi ce ba dan hukunci ne na Allah cewa duk wanda ya rantsuwa ya tsayar da kansa ba da ba abin da zai hana in yi mata haddi. Amma hukuncin Allah tana ta rantsuwa ba dama alkali kuma ya ce zai wani ba kanta. Sai dai kyale ta tsakanin da Allah ya ta rantsuwa kan ƙarya ta zai sai shi Allah can gobe kiyama. Sai bayan ta tuba. Na bari ku. Cewa me? Ya kawo cewa ba ta kuma ma'ruf haqqun 'ala al-muslimin da kuma haqqun 'ala al-muslimin. Ya gane guda biyu. Ya ce al-muslimin mustahabi ne. Ya kuma mutakin kuma wajibi ne. Kuma yace adadin abin da za a bayar na mutakin ne wanda ya kasance wajibi sunna ne ya kusa ne da shi kamar yadda shi ma da ya kawo a cikin tafsirin sa. Ya gane yace sai dai idan jirgin 30 ya gagara wannan kuma in ta kima kula da abin da yake da shi za a yi cewa wajen alkali da dubi abin da ya cancanta na tsakanin su ba sa amma dai abin da suna tabbatar da ne talatin idan wanda shi ne ainihin tsakanin bayan da ke da wani amma wannan gaba daya idan ka zama malam ya gina tafsirinsa akan ka'idar mazhabin malikiya shine ma hikimar rubuta raddul azhan din dan ya ga an dauki jalalain a nan kasar ya samu karbuwa mai shi kuma dan shafi'iyya ne saboda haka sai tafsirinsa gwargwadon jalalai da cikin waɗansu bangarori amma a hukunce ta kalli da mazhabul maliki ka fahimta da kyau saboda haka da wuya ya fita daga cikin wannan magana ta cewa haqqan Allah muslimina wannan yana nuna mustahabbi ne kyautar ta mutu dan da kyauta ce ta wajibi da sai a ce Allah muttaqina wannan magana da yan malikiya da kansu ma sun yi rabbi akan ta alal misali ya Sheikh Muhammad al-Amin Sinki cikin adawul bayan fi idahi qur'ani bil qur'ani ya yi rabbi akan ta yace maganar cewa dan al-muslimina ana nufin mustahabi tunda ba dole bane kowa ya zama muslimi yace ai ubangiji umarni ke kowa ya zama muslimi da Allah ce wa ahsinu ba umarni bane ba inna Allah yuhibbul muhsinin waye baya son muhabbata ubangiji idan mutum yace kamar to tunda an ce masu ihsani ne ni ba zan yi ba kenan baya son muhabbata ubangiji kaga wannan ya hadari ne ka fahimta da kyau kuma ka tayi karasa wato ni bisa ga wato kwamiti yana bayanin cewa akwai bambanci da matan da mutum ya aure da sare da ita da kuma matan da mutum bai sare da ita ba to wajen za su jin daɗi na yadda Allah ya faɗa tun da ya rarraba su a aure guda biyu shi ne na kawo maka suratul ahzab ga wadda an sake ta din ba saduwa kuma Allah ce kai mata ta mutu ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati idan kuka aure mata mamane ba shine ma'anarsa ba thumma talaqatumuhunna sannan kuka sake su yaushe min qabli an tamassuhunna kaga ba saduwa din kenan fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna sai ce me famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila me zaka ce to game da wannan ayar kuma idan suratul baqara madaniya ce ahzab ma madaniya ce ba wanda aka shafi cikin su aka gani ba shi ne magana ba wanda shafi magana a wajen yare su menene hakikin adalci da ake so mutum ya tsakanin mataye guda biyu zuwa goma kuma ina matsayin mutumin da ya sa da ɗaya daga cikin masu alhalin ba wani rana ya kamata ta wannan na sha faɗa ina maimaitawa a darasi makamacin wannan cewa adalci ga mutumin da yake da mata guda biyu ko sama da biyu zuwa 4 adalci ne cikin al'amura guda 4 dan abin da ake nufi da adalci daidaita su abin da ko ake nufi daidaita su wato kai musu raba daidai cikin al'amura guda 4 na farko ci da sha irin nau'in abincin da zaka ciyar da wance shi zaka ciyar da wance haka abin sha
na biyu abin da ya shafi sutura, irin suturar da ka dinka a wance ta fuskar tsada shi zaka dinka a wance, an gane ko. na uku abin da ya shafi matsuguni, wato gidan zama, darajar da gidan da wance ke zaune shi da irin sa wance ke zaune. Wance na da daki da falo da ban dakin ta, a dai wance ma dole da daki da falo da ban dakin ta. Kar wannan ka ba ta daki falan ɗaya, wancan ka ba ta ciki da falo, ba kai adalci ba kenan, an gane ko. na hudu shine ta bangaren kwana, adadin kwanan da zaka biya wanci shi zaka biya wanci, kai kwana daya nan kwana daya can, kwana biya nan kwana biya can, an gane ko. to shi wannan rabon kwana ba a yi maka kaida cewa dole kwana daidai ba, wannan yadda kuka kai da su lokacin da kake da matar ka kai daya, to ai ba maganar dama yin adalci da kananta da wata, kuna tafiya ne gurgurdan yadda ka tsara kanka rayuwar kai da ita. da zaran ta biyu ta zo, wannan ta biyun da ka aure ko ta zama budurwa ko ta zanto bazawara, da zaran bazawara ce ai tana tarewa dama za ka yi kwana 7 ne a ɗakinta, in budurwa ce kai, in bazawara ce kuma kwana 3. to bayan ka yi kwana 7 din nan an kare, ko ka yi kwana 3 din nan an kare, gobe da an waye gari ka fito daga ɗakin, to a wannan lokacin baka ɗakin kowa sai ka zauna da su duka, sai ka kira wasu a zauna a tebur tattauna. to wancan an riga an kammala kwana 7 naki ko kwana 3 naki, yanzu dole sai mu zo mu tsara rayuwar kwana nawa kuke ganin ya kamata in raba mutu, ko su ce ɗaiɗai ko su ce biyu ko su ce ma wata duk yadda aka tsara ya halatta. yamma aka ce shi daren za a raba daga karfe 6 zuwa 12 kana dakin wanci, daga 12 zuwa 6 safe kuma kana dakin wanci, ya halatta. daren bayan aka ce shi za a raba awanni za a yi, duk ya halatta. an riga an yadda kwana ɗaiɗai ko kwana biyu, to an riga an yadda kai da su, kun yadda kwana biyu to ta ina zan faro kwana biyu, tun da yanzu daidai wa daidai kuke, ta ina zan faro kwana biyu. idan uwar gida ta ce ita ta ci girma a faro ta wajen amarya, kaga za ka sake koma dakin amarya ke. idan ko tana cikin gafin kishin ta ce a'a bata yadda ba to idan amarya ta ga dama sai ta bar mata, idan ko duk suka ce ba su yadda ba to sai a yi ƙuri'a ta ina za a faro. kowace ta ce ta gina, wannan ta ce ta ɗaki na, sai ka rubuta takarda guda biyu, wannan kwana wannan kuma empty ka ba su wanda ta samu kwana sai a faru ta ɗakin ta, wanda ta empty da kuma ta waje da kwana empty. to daga lokacin nan ka ga rabon kwana ya fara kenan, daga lokacin rabon kwana ya fara haka za ta yadda kuka riga kuka yarjejeniya. to sai ka zanto mai tsoron Allah, karka yadda wato wani abu ya rinjaye ka ta yadda zaka zalunci daya cikin waɗancan al'amura guda 4. karka yadda wannan su aka wajabta ma, kawanar zuci Allah bai wajabta maka cewa yadda kake son wance ka so wance ba, ko ma ka san wannan ba za ka iya ba. dan Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, cewa ku daidaita san da kuke wa matan ku ba za ku iya ba, ko da kun so yin haka din ba za ku iya ba. dan haka fala tamilu kullal maili fatadruha kal mu'allaqa. to wannan shi da abin da yake wajibi na rabon kwana. ina jin ka amma bisa son zuciya sai misali ya tattara zuwa ga daya wadda ta kuma samun harifar da ita a ƙarƙashin ta samu ciki. idan mutum ya misali yau kwanan wancan ne sai ya ɗauka ya kai wa wancan ba tare da izinin mai kwanan ba, ya je ya kusance ta, abin da ya yi laifi ne, zalunci ne, ya zalunci wancan tun da kwananta ne ba wata, amma ba zina yi ba. dan da aka samu kuma ɗansa ne ba shege ba ne ba. akwai hadisin kasar Hausa da suke cewa wannan shege ne, hadisin Hausa ne kawai, ba da alaka da manzo Allah ya ce. amma dai zalunci ya dauki kwanan wata kaiwa wata, amma da nashi ne kuma ba zina yi ba alƙalin da zai kira shi ya ce ai masa haddin zina, sai dai ana da dama ai masa fada da wa'azi cewa yayi zalunci. idan ta ce sai a biya ta mana, idan ta ce sai an biya ta ba, idan an zo da samun kwana sai a biya ta kwanan ta. annabi ya ce idan kun ji mai kiran sallah to mai ka kwatankwacin abin da yake faɗa ko, sai wajen ayya ala salata ayya ala fala za ku ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. da zaran ya kammala sallah, ya kammala kiran sallah, sai ku yi me, sai wa annabi salati. bayan an yi wa annabi salati kuma sai ne, sai a roƙa masa wasila, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. ana fara yin salatin annabi kafin a ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. bayan wannan fa sai raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya. bayan nan sai mutum yayi wa kansa addu'a ta alkhairi.
to cikin sunnonin nan guda biyar ibnu qayyim yace sunnoni guda biyar ga dukkan ahlus sunna ya kamata ya kula da su ya yi kiran sallah to a ciki ko uku ma ka daure kai wala kaga mutum ya wata rabi Allah shi mana gaban katar na'am bismillah tambaya game da darasin jiya akwai ne zama karanta cewa annabi baya yin wani abu da wani sallah ko bayan sallar idi ba kafin sallar idi ko bayan ta baya wata sallah ta nafila to kan ga mutane suka yi tafiyatul masjid idan suka je masallaci shi ya halatta ko da bai halatta ba ai ba masallaci ne da yau da gobe ba musalla ne ba a masa wanda tahiyatul masjid na'am assalamu alaikum halalan dangane da sakin mace an yi magana wajen kyautata mata to a za mu ɗauki wayanda suke auren mata sun ayaba sannan kuma daga baya Allah ya raba su kuma su dawo kuma matan suna zuwa cikin gidansu suna faɗa wasu damuwa suna kyautata masu da wani abu ina yi magana sai a ce ai a riga da an aiwa ai ba ya za mu ɗauki wannan abu idan mutum suka zauna da mace tsawon lokaci suka yayyafa kuma daga baya suka rabu kuma daga baya ta samu kanta cikin wani kunci na rayuwa ya taimaka mata babu laifi kawai abin da ake bukata za a yi wannan taimakon shi ya yi tsakaninsa da ubangiji kare zanto da wata manufa ta daban musamman in tana ɗakin wani kuma bai halatta ke banta da ita ba kana ce ai wani ya'yansa ce ta zo shi ke ne ke banta da shi sai ita a ɗaki wai suna tattaunawa idan kuna ta zo ne cikin gidan su ta da sauran matan da yake tare da su ya kai da ta ba komai babu komai a shari'a matukar ya yi tsakaninsa da ubangiji now ban ji ba an sabiyu to haka ne ko gaskiya gobe idan Allah ya kai mu ba za mu sami yin karatu ba sai jibi laraba insha Allah gobe insha Allah jibi laraba dai zamu amma gobe dan Allah sai ya hakuri na safe insha Allah rabi in Allah da na yin ma dai sai dai ya hakuri sai jibin Allah kai tunda jibi yana da insha Allah assalamu alaikum malam an ce ai hakuri a cikin bayani ga masu saurin shika abu kadan da mace ta saba wasu sai su ci nashi keki irin wanda ya kamata a fara to a dan masu bayani wanda gaskiya ne wanda bai kamata ba a gaskiya bai kamata ba sauran saki kalmar saki kai kaga cewa da an yi maka laifi ka ce ka sake ta ko ma waye to ba za ka zauna da kowa ba a duniya ke manzara ta yake cewa an halice su daga kashi da yake na hakarkari wanda yake a karkace matukar kana son zama da ita sai dai ka zama da ita a karkace ba za ka samu dukkan biyan bukatan ka ba 100%. wani lokacin ta daddama wani lokacin ta munana maka halayenta na gari sai ka tuno don su dauke ma kewa su mantar da kai munanawa da take maka amma in kullum zaka tuno munanawar ba wanda zaka zauna da ita ke to haka ɗabi'ar mata suke saboda haka dole sai mutum ya yi hakuri kare ce shi ya bai san wacce ta gaya masa magana ba mun anan gurin mun karanta hadisin annabi suka samu rashin jituwa da Aisha babanta ya zo gida aka ce a mai da jawabi ta ce annabi ya magana annabi na cikin fadin magana ta ce to a faɗi gaskiya dai a dai faɗi gaskiya annabi fa shugaban duniya gaba daya wata ce a dai faɗi gaskiya dai to dole sai mutum ya yi hakuri dangane da zama da iyali amma ba tunani ne mai kyau ba ce da zaran rai ya ɓaci kawai sai mutum ya ce bare sake to yau mata nawa ne a gari mata nawa ne ka sake ta gaje ka aure wata wadda za ta gasa na nan a gari amma ka kawo su gida ka sha mamaki to ka gani mutum sai kokarin wanda yake tare da ta ya zai gyara sai fa yana ya fuskara amma kare ce kawai da ya samu dan tangarda zai rabu da ita wannan baya haifar da maslaha dangane da rayuwar aure ta yi Allah shi mana gaban ka ta assalamu alaikum cewa me maganar siyasa menene tambayar da waye tambayar bismillah bismillah yana ji sai dai gaskiya wato malam na so abin kyakkyawar fahimta akan tambaya domin daga lokacin da mutum ya fara jefa tambaya irin wannan wasu suka iya tunanin cewa masu tambaya irin wannan dai in ma birazu ne ko kuma dai masu ra'ayi da babu ci gaba ya mutu aiki kyakkyawar fahimta a kai karka damu ka ci gaba da bayanin so game da wanda ya yi mana nasiha cikin masallaci sai ya zama ya dan tsananta bayani wanda ya nuna cewa taken da musulmai suke yi wajen zaɓe a yau
wanda har ya bada misali da ministan tarayya ya mai hukumi wanda ya sauka, yake cewa ga taimakon da ya a cikin Abuja ya gyara waje kaza domin Kirista, ya yi abu kaza domin Kirista, to amma musulmai ya kamata su faɗaka zaɓen da za a yi lokaci ne wanda ya kamata su ba da gudunmawansu wa yan uwansu musulmai da za su tsaya, ya zama to sun zaɓe su don su ma ya zama to su yi taimako a kai irin waɗannan ayyuka. To bayan ya yi wannan bayani yake cewa to amma mutane suna da sakaci wanda haka ɗin ma zai iya kai mutum ma bai da mato kafin. To jin haka sai mu muka ɗaga hannu muka ce masa gaskiya a irin siyasar da ake a ƙasar nan yanzu, na farko dai ba siyasa ce ta addini ba, mafi yawa ma wasu sukan yi ne kawai don kudinsu, kuma ka yarda da irin wannan gwamnati ita ce za ta jagorance ka, shi kansa ma hatsari ne a addini, domin irin abin da ke kawo mutane kenan sakaci wajen haɗin kan musulmi su fito da wani tsari wanda ya kamata a ce su sun bi, kullum sai da aka zama cikin irin wannan tsari. To shi ne a nan sai muka ce gaskiya wanda ma ya zama to bai zaɓen nan ba fahimtar da cewa irin wannan gwamnati ba na addini ba ne, ba komi a kansa bari a kai shi matsayin kafirci. Idan ya ɗauki kawai cewa zai yi ne don kuɗinsa ya yi ya samu kuɗinsa, ganin cewa ko da an zaɓi musulman ba yanzu na ta fara siyasa ba nan ƙasan, ko da an zaɓa ba wani abu suke ba sai don gina kan. Kuma baka isa ka ce za ka ware wa su kirista nasu daban a ce ko kuma za a fita da baki na musulunci ba, saboda a fata dai kawai a matsayin abu ne na rayuwa. To shi ne a nan muke so malam ya zama to ka kyakkyawar bayani wa mutane. A gaskiya in ba da wani hujjoji ba a fito a ce wanda duk bai zaɓe ba za a kai shi a matsayin kafirci, in ba da wani hujjoji ba akwai hakanci. Shi ne daman tambaya sa da kuma neman bayani game da harkar siyasa. A takaice zan bayar kwarai da gaske game da harkar siyasa, shiga ciki ko rashin shiga ciki za a ga mutane suna da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko waɗanda suke ganin ma bai halatta mu shiga cikin harkokin siyasa ba mu musulmai, kasancewar wato wani tsari ne na gudanar da mulki wanda ya saba wa Qur'ani ya saba wa hadisi. Akwai masu wannan ra'ayin suke ganin kawai duk mu karanta jam'iyyun siyasa. Ra'ayi na biyu ra'ayin mutanen da suke ganin cewa wato ai magana da ake ta siyasa magana ce ma da lalle ne ma musulmi ya shiga, domin cewa a samu wani tsari na Qur'ani da hadisi yanzu ba zamanin sa bane ba, yanzu zamanin ne wayewar kai. Akwai wanda suke shiga siyasa da wannan zummar sun yi imani da dukkan abin da ke cikin harkokin siyasa nan kuma daidai ne, suna ganin shi ya dace ya mulki duniya ba wani tsarin Qur'ani da hadisi ba, wannan zamanin sa ya riga ya wuce. Akwai masu irin wannan ra'ayi. Na uku waɗanda suke ganin tsarin nan na siyasa tsari ne da larura ta kawo shi, za a iya shiga ciki don yin amfani da wannan dama wajen samarwa da musulunci wani bangare na gata, duk da cewa shi tsarin sun gamsu cewa ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba. To kaga cikin waɗannan bangarori guda uku, bangare na uku nan na karshe shi ya fi tafiya a tsari na tsakatsakiya. Tsarin demokarasi ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba, kuma ya saba wa ƙa'idar Qur'ani da hadisi din ba. Kuma ita kanta idan ka ce demokarasi din kanta wato ismin ne bila musamman, suna ne da babu mai suna, domin asali ne da kalmomi ne guda biyu, kalmar demos da kuma kalmar kratos, wanda demos kratos yana nufin wato jama'a, mulkin jama'a, wato mulkin jama'a ne, ko jama'a su mallaki kansu da kansu, wato ma'ana jama'a su zaɓarwa kansu ne gwamnati su da kansu. To wannan tsarin da yake cewa jama'a su zaɓarwa kansu gwamnati su da kansu a bakin ki, amma babu shi a aikace, domin idan aka zo a aikace wace hanya za a samar da wannan? Shi ne tsari na da majority carries the vote. Idan aka ce da wannan jam'iyyar tana da kashi 51 cikin 100 na kuri'ar jama'ar kasa, waccan tana da 49, wacce ce ta ci zaɓe ta farko ko ta biyu? To mai kashi 51 din nan kaga da kashi 1 kawai ta waccan ba su ninka su yawa ba, amma tare da haka za su kaɗaita da mulkin ƙasa. Sauran waɗancan yanzu da san su ne ake gudanar da wannan gwamnatin, yanzu mulkin mallaka ake musu. Magana cewa jama'a ta mallaki kanta kaga bai tabbata ba kenan, ƙarya ne kawai. Wani ɓangare ne na jama'a suke mallakar
jama'a, amma ba jama'a ce da kanta take mallakar kanta ba zai yiwu. Ba za ka iya haɗa jama'a gida ɗaya idan ka je dan takara biyu to babu yadda za a yi kan gidan gaba ɗaya haɗa kan mutum ɗaya, saboda Allah ya halitta yan adam mabambanta juna ta fuskar ra'ayinsu da launin fatan su da fahimtar su. Yayin da ka kawo yadi kala uku ka ga wa ƴaƴanka su biyar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ka ce ka zaɓa sai ka ga kowanne ya zaɓa wani daban kishiyar wanda dan uwansa ya zaɓa. To haka dan adam yake, da haka ba a kyale dan adam cewa ya gudanar da kansa da kansa, sai Allah ya gudanar da shi. Ka gane ko? Wannan dan gajeren misali da kan cewa tsari na demokarasi tsari ne da ya saba Allah da manzansa, kuma tsari ne da ya saba wa duniyar masu hankali ma gaba daya. Amma haka ake bin sa a makance da wanda suka kikiro da wanda suke yi. Hatta waɗanda aka tabbatar da demokarasi a kasashen su da kansu da dama sun yi rubuce-rubuce cewa demokarasi ƙarya ce babu ita a duniya gaba ɗaya, babu demokarasi. Da wannan nazariyar wato hakikanin theory na demokarasi babu shi. Jama'a su mallaki kansu da kansu. Saboda haka ga bai dace da Qur'ani da hadisi, mutum ya gamsu da wannan. To amma an kawo shi cikin kasar ka, kuma kasar da kuka haɗu ta kunshi jinsuna na kabilu da addinai daban-daban. Rashin yin hukumar musulmi baya sa a fasa. Ba haka bane ba? In duk musulmi suka ce ba za su yi zaɓe ba za su kafa jam'iyyu ba ya sa a fasa. Kuma matakin da ake da shi na fahimtar musulunci a wurin musulman, ba na jin yanzu idan da za ka yi a baka gidan rediyo Najeriya na Kaduna ka yi ta wa'azi har tsawon wata uku kana kira ga musulmai su bar siyasa, ka yi ta kawo Qur'ani da hadisi, ka soke Qur'ani bakara zuwa nasi har so nawa, ba na jin za ka samu kashi 20 cikin 100 na musulmai sun an samu ka kira, saboda ba su fahimci ma musulunci ba tukunna da yawansu. To haka ake tafiya. To sai ka zo a wannan tsarin yanzu kana cikin illa guda biyu, ko dai mutane su shiga wannan tsari karkatacce don saboda musulunci ya samu dan sararawa da samun gata wajen gudanar da mulki, don kar abin mulki a hannun waɗanda ba musulmi ba su cutar da musulmi da musulunci. Akwai illa idan ka shiga ciki, shine illar ka bi tsarin da ba na Allah ba. Ko ka ki shiga, shi kuma akwai illa da za ta biyo baya, shine ka bar dama ta wuka da nama da zartar da dokoki a cikin ƙasa da tafiyar da gwamnati a hannun wa, a hannun kafiri wanda ba ciki kowanne illa ce. To idan illoli guda biyu suka haɗu, shi da malamai suke da ƙa'idar irtikabu a kafin dararaini wajib. An gane ko? Irtikabu a kafin dararaini wajib. Idan illoli biyu suka haɗu, tilas ne ka zaɓi ƙarama ka aiwatar da ita, matukar dole sai dai ta faru to ya zama wajibi kai ne ka aikata daya. Amma cewa ba za ka yi su gaba ɗaya kai ka san ba zai yiwu ba, cewa kuma ka yi babbar daga ciki kai kuma ka san baka yi abin da addini ce ba, amma addini cewa zaɓi karama kai. Shi da suke buga wani misali da cin mushe da mutuwa da yunwa. Kayin mata baka da abinci a halin tafiya sai kuma ga mushe, cin mushe illa ne saboda me Allah ya haramta, rashin cinsa kuma illa ne saboda me zai bayu zuwa ga kashe kanka. To cikin illar guda biyu zuwa ce tafi girma, illar ci ko illar rashin ci? Illar rashin ci ita ce tafi girma, illar ci karama ce, to tilas sai ka ci din ka aiwatar da karamar illa don saboda me kar babbar illa ta faru. Da wannan kadar ne aka halatta mu cin mushi, tunda Allah ce wala taqtulu anfusakum, amma kuma da kansa ya ce inna ma harrama alaikum al-maytata wa dama wala wal khinzir, ba rawu bane ba, kaga illa guda biyu. Dan ka san wannan kalmar ita ake aiwatarwa sai ce fa man tarra ghayra bagin wala adin wala isma alayhi. A wata ayar fa man tarra fi makhmasatin ghayra mutajalifin li ismu fa inna Allah ghafurur rahim. To wannan shine abin da zaka kalla. Dan ka musulmai za mu shiga cikin harkokin siyasa ne, ku fahimta, ba dan mu kafa daular musulunci ba ta hanyar jefa ƙuri'a. Daular musulunci ba za ta taɓa kafuwa ba ta hanyar kada ƙuri'a, ta hanyar samarwa musulunci maslaha. Adan sarara to idan ka bar addinin a hannun arna, ka bar gwamnati a hannun arna, wala na sallar sai kaki sai an hana kai ta, ko Allah kalla a rushe jami'a ce kowa ya gidansa shi kadai. To da wannan illar ta faru, da illar wani musulmi ya zo ya rike gwamnatin yana aiki da bashirai da ba ta Allah ba, amma baka dama kai sallar jami'i, kila ma baka dama ka kafa makaranta. Kaga duk waɗannan abubuwan su ya kamata mu kalla. Yayin da aka ce jama'ar musulmi su shiga siyasa, kar wani ya fahimci abin da ake nufi zo su kafa daular musulunci ta hanyar siyasa, wannan ba za ta samu ba. An gane ko? Saboda tsarin ba tsari ne na a samar da daular musulunci ba, dama shi wannan tsarin demokarasi na farko kenan. Na biyu, kasancewar yanzu yau duniya ta dunkule ta zama daya saboda karfin da kafirai suke da shi, sai wannan zai sa ko da za mu zo mu kafa jam'iyya ta siyasa
amma da sunan musulunci, mu sa masa ma demokuraɗiyya amma musulunci, Islamic Democratic Party, mu ce haka a jefa mana zabe, kaga dai ba zai haɗu ba, amma kaddara mu ce haka a jefa mana ƙuri'a ya kasance musulmi zai zama shugaban kasa da sunan jam'iyyar siyasa. Amerika da Rasha da kawayen su duk ba za su yadda ba. Gajeren misali abin da ke faruwa a Algeria, an gane ko sun zo za su ci zaben, alamu sun nuna su zaben da karshe aka yi mai aka rushe zaben saboda mai dan kawai suna ansa sunan musulunci, amma sai dai su yi siyasa ballagar siyasa da babu addini a ciki, haka su turai suke so. To dan saboda haka kaga ba za ta kawo kenan ta hanyar demokarasi, amma abinda muke nufi da nufin shiga aikin gwamnati shine dan saboda a samarwa musulunci maslaha. Kuma yanzu misali idan ka ce musulmai kasa shiga siyasa, sai ka ce gaba ɗaya ma gwamnatin kasa shiga, domin ai da mulkin siyasa din da na soja din da na farar hula da na soja duk me yake gudanar da shi, duk dai constitution ne yake gudanar da shi. Da office da zaka zana duk dai constitution ne, ko da baka yi dan sanda ba kana aikin office a karamar hukuma ko a gwamnatin jiha, kai ko da koyarwa kake a makarantar secondary ko a primary, matakar kana gargashin karamar hukuma ko kana gargashin gwamnatin jiha, me kake yi? Kana bin tsari ne dai wanda ba gwamnati ne kake aiki da ta ba wancan bane ba. To abin da ya kamata mu kalla kenan, maslaha za ba wai cewa aka yi daular musulunci za ta kafa ta wannan hanyar ba. Daular musulunci sai da imani da hijira da jihadi, ababai guda uku suke kafa ta: imani, hijira, jihadi. Imani idan ya samu gindin zama a zuci, wannan shi zai saka gaba za ka iya zama ba a wurin da ake bautar wani Allah, dole sai ka yi hijira ka je inda ake bautar Allah dan sa. In ko za ka iya hijira daga gari zuwa wani gari, to kenan za ka iya hijira daga wata ɗabi'a mummuna zuwa ga kyakkyawa. Sai ka fara karamar hijira sannan mai babbar hijira, shine sai ka yi hijira da tauhidi ka kakar cewa shirka, hijira da sunna ka kakar cewa bid'a, hijira zuwa ga halal ka kakar cewa haram. Wannan zai baka daman ka tsira daga wannan garin zuwa wancan garin. In ba za ka iya wancan ba za ka iya wannan ba. To in ku ka samu karfin imanin za ka yi wancan za ka iya jihadi. In ku kai jihadi, wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha qawiyyun aziz. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Dan haka salsala ce wadda take mutataliya, al-iman, al-hijra, al-jihad, sannan sai daular musulunci zo. In ba waɗannan gaba ɗaya babu daular musulunci. To waɗanda kake tare da su yanzu a matakin farko kake da su har yanzu ma ba su cika ba tukuna, matakin imani an kasa cika shi kafin a je matakin hijira, kafin a je matakin jihadi, balle tana daular musulunci ta zo. In za ka jira har sai wancan ya zo, za ka mutu ba tare da musulunci ya samu komai ba. Kuma akwai bambanci tsakanin abin da aka dora muku kuduka da abin da aka dora maka ɗaya. Yanzu kai ɗaya dole ka yi gaskiya, kai ɗaya ka zama mai rubon amana, kai ɗaya ka zanto mai tsare bakinka daga faɗin haram. Man kana min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, man kana min billahi wal akhir falyakul mudayfahu falyakul jarahu, da sauransu. Man kana halifan falyahlif billah, duk wannan kai ɗaya ne. Samuwar dole musulunci kuma ku duka. To sai mu manta da abin da aka dora mana mu ɗaya ko mu ki, muna jira mu sai an samu wancan nan, sai mu duka da zamu yi shi. Da yawa daga cikin samari muka manta da wannan. To don haka kenan ashe musulmi za mu shiga siyasa saboda wannan manufar ta samu wa musulunci mai maslaha. To a irin wannan hali sai muka shiga, ka gani ai daga shigar mutum da wannan manufar ita ce shigar mu, da maganar mu zabar ne ba ta taso ba. Dan idan maganar ka shiga ne ga zabar ne baka da manufa gaba da siyasar, kai dai ka shiga da ba dan daular musulunci da ba, ka shiga dan saboda me samun musulunci maslaha. To musulunci a yana zai samu maslaha karkashin nan ne ko karkashin musulmi? To sai kuma kai da ka zabar ne, ka ga dan manufofin da gaba ɗaya ka rushe, baka san ma me kake ba kawai. Shi yasa babban kuskure ne yanzu muke nema mu tafka, ko da tijanmu na arewa suke nema su tafka, yarda da cewa dauko wai zaman kasar ba za ta zauna lafiya ba sai an kafa arni ya zama shugaban kasa. Wannan mummunan tunani ne, gurbataccen tunani ne na karshe, kuma ya kamata gani ga wanda ya shi wani tsoron Allah. Na ji da mutane har a Kano so biyu ko so uku a waɗansu laksoci mu lura abin da ya faru a Kamaru. Ahmad Ahiju ya ɗauki gwamnati da kansa ya danka wa Folbiya, da kansa ya ɗauka ya danka masa. Folbiya ya kasa gudanar da wannan gwamnati saboda akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisar koli ta ƙasa wanda ke musulmi ne mai karfi kwarai da gaske. Ya zo wurin Ahmad Ahiju shi da kansa Folbiya ya ce ga gwamnatin ka ba zan iya gudanarwa ba tun da wani a ciki, ba na iya sarrafa ƙasa matuƙar wannan nan. Sai ce aikin banza ne, ba na baka shugabancin ƙasa ba kana gama ka cire shi.
da ya je ya cire wannan mutumin karshe daga cikin manyan jami'an gwamnati, cikin soja da 'yan sanda da jami'an gwamnati, sai da fulbiya ya kori mutum 350 duk ya cire sai sa arna a madadinsu. Ahmad Ahiju da ya ba shi mulkin shi da hannunsa a gudun hijira ya mutu, dole sai ya gudu ya koma Senegal ya mutu a can, ba da damun ya zauna Kamaru. To arne kenan duk yadda ya ce ya yarda da kai da baki, Allah da ya halicce ka halicce shi ya ce ƙarya yake. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Haka Allah ce ku kuke son su ba sa son. Tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-anamila min al-ghayr qul mutu bi ghayrikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Babu yanda ya arne ya kaunace ka, ya faɗa ne da baki kawai ƙarya yake. Haka Allah ya faɗa, wala tarda anka al-yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma da tijama na arewa sun dauke mu kawai, an yi tirki mu sun sayar. Haka kawai yan kudu sun ci mu da jarida fa yan kudancin kasar mu suka ce wai dan me shekaru kaza ana kaza, shekaru kaza ana kaza, har wanda suka cikin musulman ma masu raunin tunani sai ce to ai da musulman suka mulki kasar ma me aka yi, su ma sun cuci musulmai, sun yi kaza sun yi kaza. Abin duk cutar da wane baya sa ka rushe dukkan yan uwansa. Wane ya cuta sai ka ce in wane za a mayar ba mu yadda ba, irin wane ne ba mu yadda ba, amma dole a samu musulmi iri kaza, ko za ka rushe duk musulmai da ka ce kowa ba shi da kirki. Ka ga ba za ka iya rushe wannan ba, dan in ka ce kowa ba da kirki, cikin kalmar kowa har da kai a ciki. To dole ka yadda ashe dan an samu bargurbin musulmai kamar wani da wani sun mulki kasa, sun yi zalunci, sun yi sata, sun yi menene, ka ce irin waɗannan ba ma son su ko cikin musulunci, dan abinda musulunci yayi ba daidai, abinda suka yi ba musulunci bai bayan su ba. Amma muna so a samu musulmi irin su wane, irin su wane, irin su wane. Duk yadda kasar nan ta lalace, a kowace jiha aka ce ka kawo dattijai mutum 3 zaka iya kawo don lalacewa jihar a cikin musulmai. A ce aboci ka bayar da mutum 3 da kake ganin dattijai ne da za su kwatanta gaskiya kashi 65 cikin 100 in sun rike gwamnati, dan Allah za ka rasa? Dan waɗanda kake da su a baya, waɗanda suka wuce, an yi dan musulmai ne da suka yi barna 80 cikin 100 ko 90 cikin 100, 10 ne kina suka yi wani abu. To yanzu aka ce dan Allah a jihar ka ta Bauchi ka kawo dattijai mutum 3 wanda kake ganin za su kwatanta gaskiya 65 cikin 100 zuwa 70 zuwa 80, za ka iya kawowa. Idan ka je Kano haka, in ka je Maiduguri haka, in ka je ina ne haka, a sai har yanzu akwai sauran alkhairi a cikin al'umma. Tunda har yanzu a kasan da akwai wanda zaka iya cewa wane, yanzu da an ce wa zai rike amanar kaza a zauna lafiya, sai ka ce wane, kai da kanka zaka iya bayarwa. Kuma har yanzu akwai wanda za a yi lissafa ko cikin tsofaffin sojoji ko cikin tsofaffin yan siyasa, ɗaiɗai ko ana da su, wanda za a ce ba ta muka ba sa barna ba, amma alal akalli sun zama wani zakara na gwajin dafi, suna da wani bangare na alkhairi. Misali Janar Buhari, misali Daku, misali waye, haka idan ka zo cikin siyasa, misali wane, misali wane, misali wane, duk zaka yi lissafa waɗansu. Idan ka zo cikin wane ne, kaga dai zaka lissafa waɗanda suke dan kwatanta gaskiya ko yaya. To banda kai da ka sani, banda wanda ka sani, wane ya san wane, wane ya san wane, duk sai ka rushe su kawai dan wane ya barna guda ɗaya ko biyu. Duha da yake mai a'a, musulman da ya kan an samu wanda ya ce ya barna, amma lallai kana da wanda suka rike gwamnati kuma suka yi wani alkhairi ko mai komai dan kandarsa, kuma suna nan da dai zaka iya faɗin su, sai rike gwamnati ko a jiha ko a wani wuri daban. To don saboda haka irin wannan ya kamata mu kalla, amma kawai kar mu zama gida da a harkar siyasa. Idan za mu shiga siyasa mu musulmi, ya kamata a ce duk wanda zai tsaya ba shine zai tsaya da dan radin kansa ba. Mu musulmai da tijanmu da malamanmu da sarakunanmu, inda akwai addini sosai a cikin zukatanmu, da sarakunanmu da malamanmu da 'yan siyasar mu din da tije su za su duba ce wani bai cancanta ya tsaya ba, wani ya cancanta. Ba wai sai mutum ya ce na fito da kaina ba, da tije ne za su masu ce wani fito, ko da baya da koko ba wani fito, duk abin da za a yi za a yi, kai dai ka tsaya za ka samu goyon bayan mu gaba ɗaya, ka kwatanta mana gaskiya. Amma sai a kyale mutumin kirki bai fito ba dole bargobi su fito mana ba, su zo su yi tsayar su. To kuma in suka fito sai mu ce ba za mu yi ba, in ba za mu yi ba kuma sai mu bar mu arna gaba ɗaya, kuma zuwa rushe mu gaba ɗaya. Shi yasa kuma yana bukatar buɗe nazar. Wato ina jin ka fahimci wannan. Yanzu maganar cewa idan mutum ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, kai ma ka san cewa duk wanda ya zaɓa wanda ba musulmi ba da sai ya zaɓa har ne fa. Kuma Allah da kansa ya ce shi ba kowa bane a wurinsa. La yattakhidul mu'minuna kafirina awliya'a, kadda mummunai su rike kafirai a matsayin masoya su kyale mummunai,
sai Allah ce wa mun yafa'al zalika wanda duk yayi wannan fa ta laysa min Allah fi shay, shi ba kowa bane wurin Allah. To sai a zaka ga cewa shi kowa ne. Ta laysa min Allah fi shay, hadiri ne mai girman gaske. To dan saboda haka ya kamata musulmai mu shiga taitayen mu. Ya kamata musulmai mu shiga taitayen mu. Allah da ya ce duk wanda ya riki kafiri kan shi ba kowa bane a wurin Allah. Wato banzan bazara ne shi a wurin Allah, ba kowa bane shi. Abin kunya ne ma a zo kofar kantuna ko gidajen mu kai a ganin hoton kartin arna kawai malam. Arna ya sha barasa har ta fito masa kai kamar ta fito ake a goshin su saboda barasa, kai ka zo ka kafe hoton sa dan girman Allah. Ka cewa Allah ne. Na farko hoto ma kai da ka kafe tukuna kuma ga shi arni. Kamar yaya kudin su suke karba. Duk da halatta ba, duk da halatta ba, kai mutum ne kana da marfa cikin duk abin da za ka yi. Su mutane suka ɗauka rayuwar kawai haka take tafiya balle da rayuwa. Musulmi kana da manufa ka san me kake yi. Kuma daga lokacin da muka ɗauki kuɗi su ne rayuwa, tun daga lokacin komai ya lalace, duk wanda ya ɗauki kuɗi su ne rayuwa tun daga lokacin komai na zai lalace. Akwai abin da ya fi ƙarfin kuɗi shine mutunci. Mutunci ya fi karfin kuɗi. In mutum ya san yadda idan mutum yana bin maganganun malaman da sai su ɗauke masa kewa dangane da harkar kuɗi. Imamu Shafi'i ke cewa su kuɗi da kake ji daga nemo shi ne. Kila yanzu inda yanzu ya faɗa za ce dan kauye ne shi. Ya ce mushe ne. Ya ce idan ka je kan mushe za ku yi ta rigima da karnuka. In ka koma gefe guda fa sai ka zauna lafiya ba karen da zai ma haushi. Ita haka duniya take. Yace fa in tajtanibha kunta sulman li ahliha wa in tajtanibha naza'atka kilabuha. Yace ita duniya da kake ji kani in ka nisance ta sai ka zauna lafiya kai da ma'abutanta. In ka ce sai ka neme ta kai gwagwarmaya da su to dole karnukan ta sai maka haushi babu yadda ka iya kuma. Ibn Taymiyyah shi kuma a cikin sirri din sai ke cewa su kuɗi yace kamar ban daki ne. Dole dai gida ba za a gina gida ba a manta da bandaki ko ce to me amfani shi bandaki me ke kai mutum wurin larura. Idan ka je ka jima laruran nan zama a ciki kuma ya zo me yace duk kuɗi in sun fi karfin abinci sun fi karfin sutura sun fi karfin kaza yace sauran dishir me kuma dole ka nemi wanda za ka yi ne ka ci ka yi sutura ka yi wa iyalinka sutura. Duk abin da ya karu rara akan dolan rayuwa ya zama musulmi kenan yayi maka me rara akan dolan rayuwa ya maka me kenan kuma. To shi yasa sai kaga mutane sun tara miliyan ko babu kwanakin ci. Duk in ga an fara lissafi da miliyan kaza shi ma ya san ba da kwanakin da zai cinye wannan kudin. Daidai lokacin da mutum yake da shekaru 50 kuma ya samu miliyan 100 kuma yana bukatar wata miliyan 100 ta sake shigowa. To wani shekaru zai yi shi kan shi sun yanzu idan aka ce a maimaita maka shekara 60 ka zama 100 nawa ba zai yadda ba. Dan da ya kai shekara 60 ciwuka sun fara rufe shi, shine ciwon fitsari, shine ciwon suga, shine ciwon baya, shine ciwon hakarkari, ciwon sukari, hauhawar jini. To ka ji me kenan, ka ji daɗin me kuma. Kenan dole a neme su, amma kuma wato ana neman su don me, don bukatar rayuwa. To don saboda haka idan mutum ya kasance zuciyarsa ta makance akan kuɗi sai ya zama kamar bai san me yake ba kenan, ba da wata manufa a duniya sai wannan. To su kuma nan ba su da wani amfanin su, wato baya da yawa idan an kwatanta da sauran amfanin al'amura da dama da suke tarawa dan adam mutunci ko a duniya ko a lahira. Saboda haka dai Allah shi mana gaban katar. Ya kamata musulmai mu tsaya tsayin da ka muka cewa musulmi dan uwa muka zaba, amma wallahi ba karamin kuskure bane ba musulmai su ce za su zabo na arni. Ba ma maganar cewa ga jam'iyyar kaza siyasa kaza ka zabe ta, a waye dan takara shine magana. Duk inda aka waye yanzu ka iya shiga kana cikin jam'iyya kaza amma a jihar ka sai ta ajiye maka dan takara bar gurbi, ina ranka jam'iyya za ta yi wa bauta me dan takarar da ke can. Kana karamar hukuma kaza kana jam'iyya kaza sai kishiyar jam'iyyar ka ta ajiye dan takarar da kai ka san ya fi naka, me za ka bata lokaci akan wannan. To haka idan an zo shugabancin na kasa, haka yan majalisar tarayya, haka senate,
duk abin da ya kamata mu kallata kenan. Waye dan takarar da jam'iyya ta ajiye, wani dan takarar da wata jam'iyya ta ajiye, ba ruwana da jam'iyyar tsagaranta sai dan takara. Na iya zaben jam'iyya 5 idan yan takara suka sha bamban daga jiha zuwa karamar hukuma zuwa sanad zuwa ga wakilai zuwa ga shugaban kasa. Dan ko ina ganin wane ne na gari wanda zai jama'a amfani ya kare abin da muke so mu al'ummar musulmai, shi ne kawai abin da ya kamata musulmai su kalla. Amma an daina ki dawo mar siyasa na kawai da kai jam'iyyar kawai kake kallo, ba ta yi izina da wata tsayar maka. Ya kamata ka google mai dan ajiye maka mutumin kirki, ka ajiye mutumin kirki sai ka kyale ta a hoto, kowa sun jam'iyya ta za take, amma za a tsare ka da bindiga idan zo jefa ƙuri'a. Ai kana da addini kuma kana da manufa a rayuwa. To ya kamata mu kallaci wannan. Malaman kuma da suke kasa harshe wajen wancan magana, kila waɗancan ayoyi suke kallo, cewa ayoyi sun ce falisa min Allah fi shay da sauransu, shi yasa sai su kasa harshe. Amma dai abinda dai Allah ke cewa falisa min Allah fi shay, sai malamai suke cewa ita wannan aya abinda suke nunawa aya ce ta wa'idi, abinda ake nufi da wa'idi ta barazana, ta narko na azaba. Kasancewar ko mutum zai shiga azaba ba shi ke zo gaba ɗaya ya kafarta ba, amma dai ana masa barazana da azaba, saboda azaba ana yin ta har da mummuni da yayi sabo sai ya kasance ba za ka kai aljanna ba sai an yi masa azabar da an kankare laifinsa a cikin wuta. To ka ku da abin za ka shiga cikin wuta ko hadari mai girman gaske. To wannan abin wadansu malamai suke kallo sai su bayar da hukuncin da ka faɗa da su. Marko ne na azaba. Duk da aka yi yayi sabon Allah. Duk da aka yi yayi sabon. Ko da bai kafarta ba kuwa lalle ya yi laifi mai girma in ya zaba ne, domin ya rushe ka'idar alwala wal bara. Wato ita kauna da soyayya ibada ce, wanda za ka kaunata shine wanda Allah yake so, wanda za ka tsana kuma shine wanda Allah ya tsana kuma, ba kai wanda kake so personally. Kuna ganin idan karatu yayi dadi sai yayi yawa ka sai ki dadi, mu bari haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya abu da ke